Ga zaɓi na ga zaɓin ku. Assalamu alaikum ga baki ɗaya al'ummar jihar Kano, mu zaɓi Abba gida a matsayin gwamnan garinmu. Ina mata masu ciki, ina mata masu naƙuda asibiti, ina gajiyayyu, ina talakawa bayin Allah. Ku fito mu kaɗa wa Abba gida ƙuri'a mu domin wajen dangwala zaɓe idan mun je mu kula da hannunmu domin kai ya shakin wannan alamar tamu mai alamar NNPP ita za ku zaɓa, wanda kowa ya san me ake nufi, ja da fari, ja alkhairi ne, wannan ja alkhairi ne. Abba gida kar ku sake naira 200 hajiya me za ta yi miki, kilin me zai yi miki, kayan me zai yi miki, menene ba a gani ba to an ga jiya ma barantana yau. Abba gida na mutanen da suke neman su kasance cikin annashuwa a cikin ƙwaryar jihar garin Kano. Wow, kar ku damu, murja ku kunji tana abu kamar irin yan Freedom Radio ko kuma yan ina lokaci ne ya zo yayi da zamu zaɓi wa'anda za su tausaya mana, wa'anda za su ji kanmu, wanda za mu kai musu kokarin su ba tare da sai wani yayi mana iso gare su ba, za su karɓi koken mu. Abba gida Abba gida baban yara, ni dai Abba shine zaɓi na. Abba gida ku sani ko da Allah ya sa rai yayi halinsa kafin wannan lokaci, ko kuma da a ce na tafi wata nahiyar, ko kuma na shiga wani rintsi, ko kuma na shiga cikin wani tashin hankali da ba a ji na, to a matsayina ku zaɓi Abba gida. Ina masoyan Murjanat Ibrahim Kunya ya ga men wa'anda suke a kewayen bayan gari, wa'anda suke a ƙwaryar jihar Kano, wanda suke a ƙauyen Kano, dan Allah mu fito mu zaɓi Abba gida domin samun kwanciyar hankali a cikin jihar garin Kano, domin kuma samun jin daɗin rayuwar mu, annashuwa, babu tashin hankali, babu ka zamu zaɓi Abba gida. In baka zaɓi Abba gida ba, wa za ka zaɓa? Mace mai ciki. Idan ba mu zaɓi Abba gida ba, wa za mu zaɓa? Ina mai tabbatar muku da cewa tare da bakin Abba gida bi iznillahi subhanahu wa ta'ala, idan wannan bawan Allah ya kasance a matsayinsa na gwamnan Kano, you must be surprised in your life. Abinda zai kawo mana, za a kawo mana canji. Kullum ta Allah addu'an miya za a yi Allah ubangiji kai mana zaɓin alkhairi, to insha Allah bana tantama, bana fargabar cewa Abba shine zaɓin alkhairi a gare mu Kanawa. Kar ku sake a yaudare ku, yancin ku ne, kar ku sake ku sai da yancin kanku a wani ɗan ƙararramin farashi da za a baku. Ku sani ra'ayi duniya ne, duk mutumin da ya kasance cewar ba shi da ra'ayi to ba shi da amfani a cikin al'umma. Ko ni Murjan nan da a ce ba ni da ra'ayi da yanzu ina tuka Hollandia. To dan haka ba wannan lokacin, yanzu adalci muke nema, ku fito da tausan talakawa da tausan al'umma. Sannan ina mai roƙo ga duk wanda zai tallata Abba gida a kafofin social media, sada zumunta ko ina, kar ku zagi kowa, ku fito kawai ku zaɓi ra'ayinku, abinda kuka sani. By this time around za mu yi abubuwa da kishi. Abba gida ina da mai yakinin zai kasance adali ne shi, to ya za a yi, Allah ne ya bashi. Muna ƙaunar Abba gida sai Abba.